mata da kake ganin su wallahi malam yadda daɗi baya zaunar da su haka wahala ba ta kore su. A nan garin akwai wata mata da zan ce ina santa ta tsaya tana min wani feleke tana min yawo da hankali. Ni ba soyayya ce a gabana ba. A sati mai zuwa cikin shirin Dadin Kowa Sabon Salo. Tunda ma abin naku rashin mutunci ne, wallahi zan ɗauki matakin da ya dace. Na ce zan ɗauki matakin da ya dace tunda abin rashin mutunci. Ke? Ya aka kika jika ta ruwan wanke haka? A'a, to me? Ke? Saboda baki da mutunci momin ke ga yau haka? Ta! Na menene?